ta ina jin daɗi na ina ta fara. Ya ake haka ina na taho da albihir sabo. Albihir ɗina ai abin haka. Magana ce ta ɗaurin aure wanda za mu ƙara zuwa. Ani na daina zuwa wannan ɗaurin auren na banza ɗaurin auren ku da ba abinci na je na sha wahala ƙwarza ta kama ni. Ajin na tafi gidan injiniya ne na warke. Nan ga ya taka aikin banza ce ka zo in baka labari na gaskiya. Hamisu jiya baka da labarin injiniya jiya ya raba ofofi guda 26 a ƙaramin hukumar Makwada. 26 injiniya Hamisu Ibrahim Cidari? Kwarai kuwa ni ma a mazaɓata ta babbar riga guda 6 aka bata. Saboda haka ni ma har da ni ma gata Hamisu injiniya ɗan majalisa. Mai neman Makwada ɗan majalisa. Wai Hamisu Cidari? Kwarai kuwa. Ofa nawa? Ofa 26. Kai wannan taka ce? Ta wace mazaɓata ma ta babbar riga guda 6 aka bata. To mu ne aka yi haka ne babbar rabu. Ko ba yake nan ma guje ku ta aikin banza ka kai da ɗaurin aure na je na sha wahala. Me ake da wannan ɗaurin auren naku? To babbar rabu wannan ƙofofin in dai guda 20 na Guda 26. zan zo gaskiya ni ma a sani. Waje ta hannun wa zan biyo tukunna. An ka biyo ta hannun Alhaji Lawal Ritman komai na Allah ne. Dan takarar ciyaman na karamar hukumar Makwada na gobe da yadda Allah. In dai ka biyo ta hannun su don Allah da za ka samu oba. Mu fa ka san a gidanmu muna da 'yan takarkaru sama da mutum 15. Yan takarkarin ku ai takara ce ta takakara wannan takara ai ba a makaranta. Ku yanzu Hamisu Ibrahim Cidari har ya tsaye da wani dan takara? Kwarai kuwa ya tsaye da Alhaji Lawal. Waye? Alhaji Lawal Ritman komai na Allah ne. Kana zuwa dan marke da ka ce ina ne gidan Alhaji Lawal Ritman za a nuna ma. Kullum yi aikin alheri yake yi. Ikon Allah, ikon Allah. Ba fara ba. Ka ce ka sanya in na biyo ta hannun kaskiliya kenan. Kwarai kuwa ai kana zuwa wajen na zan kai ka wajen Alhaji Lawal Ritman Allah da zai ma alheri ka tafi gida. Kuma in yi mai magana ofaka. To shi kenan in dai har zan samu ofa domin harkar nan inda na gano kai ma yanzu ofa ka biyo ni ma zan biyo. Ofa na biyo da ai kana nema ba. Da mutane ɗan wuri ba ya kwace mu ita ba. Ayo ai ma yanzu haka za a yi. Dauke ji mana. Ka kace mu ofa an ka nema ba sunan ka bane. Ba sunana bane Ba sunan ka bane sunana ne a jikin ofa ta ne. To in ba kayar ka. In ba kayar ka amma duk yadda za a yi gaskiya ba fara bo. Duk yadda za a haɗa ni da Alhaji Lawal Ritman komai na Allah ne kamar yadda ka ce. In Allah ya zan haɗa ka da yi amma ka bi 'yan siyasa banza kullum alƙawarin iska ta yaudara. Ya ake da yaudara mu 'yan siyasa mu ba sa yaudara. Ka ga dai ranar da muka je ɗaurin auren nan ba fara bo. Sai da na je wajen lawi mai kemis. Ni ma daga nan olsa ta kama ni ya za ni daina yadda da kai. To yi kenan ba fara bo. Sai an jima. Madalla. To ya an jima. Madalla. Ina zo. To.